عندي ما هو مالت أوبا تو أهاك مكجاجر جي مكاوكونا تو أمن داكي فاروشيني منا صوب التبترود لنبولان تريتشوا وانا نكرن وانا أبن يادينا فاروا أما بذي وانا أبن بذي فاروا سيمي سيدك كم كنت كنت يتكين بولان تريد كمبالا تبيك إذا ما هكذا هكذا أتشيكبا هكذا أتشيكبا kawai kana zaune sai ka tilmi an kawo maka ya haƙar zuwa malami a cikin makaranta kuma baka da yadda zaka yi to makasudin wannan taro namu shine domin me mu tabbatar da dukkanin dan volunteer da yake cikin jihar Kano wanda yake Jalu saboda kamar yadda muka sani mai girma gwamnatin jihar Kano da mai girma Dr. Abdullahi Umar Gantu Jakadimul Islam da kuma mai girma ES Dr. Bello Show Aikan Karobi sun tabbatar mana da cewa za a ba wa ɗan voluntary permanent and functional offer just recent insha Allah to domin haka faɗar wannan maganar daga cewa principals a tura sunaye to sai fa abubuwa suka canja sai ka ji an ce maka makaranta mai mutane biyar sai ka ji an sa mutane goma sha biyar daga ina suka fito ba mu san su ba makaranta mai mutum goma sha biyu an ji an sa mutum 40 da wani abu daga ina suka fito ba mu san su ba wannan abin ya sa aka ci muka ce to ba mu ga ta zama ba tun da dai wannan yan volunteer sun dora mana nauyi ko da yaya ne sai mun yi kokarin mun ga cewa mun je mun ga me ya kamata ya faru muka fara zuwa zone mun fara kewaye zone zone unfortunately muka je muka fara zuwa zone na Nasarawa muka je muka samu zonal assistant